الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بولك ساكر فيها أتكني بولك ساكر فيها ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك تأكلني قانا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkamu da saduwa na masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan gurgu mari a garin Maiduguri. Yau muna safiyar Asabar 1 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2026. Mutum da karatun littafi suna bi Dawud. Insha Allah ta'ala kafin mu tafi hutun sallah muna kitabus sala kenan kitab na biyu kuma mun gama babi na 123 za mu tashi babi na 124 insha Allah. babu man lam yara al-jahra bi bismillahir rahmanir rahim babin malaman da suke ganin cewa idan za ka yi sallah ba sai ka bayyana bismillahir rahmanir rahim ba a farkon karatunka da kuma lokacin da za ka yi karatun sura. A baya mun yi magana akwai malaman da suke ganin idan za ka yi karatun ƙur'ani a sallah a karatun fatiha musamman sai ka bayyana basmala. To akwai malaman da suke ganin cewa ba sai ka bayyana basmala ba. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa malamai sun rabi gida uku game da magana akan bayyana basmala a farkon karatun fatiha idan mutum zai yi sallah. Wasu malamai sun ce asali ma ita basmala din laysar min al-Qur'ani aslan illa fi suratin Naml. Basmala ba ta ma cikin Qur'ani kwata-kwata asali in ba a cikin suratul Naml ba. Wannan kuma shine fahimtar Imam Malik ibn Anas da kuma Imam Abu Hanifa, kuma an samu wani riwayar daga Imam Ahmad ibn Hanbal. Malamai na biyu suna ganin cewa anha ayatun min kulli suratin, suka ce aya ce a kowace sura ma ko kuma aya ce a sashin kowace sura. Da haka wannan malaman su suna ganin cewa basmala sashi ce na kowane sura, kenan yadda ka san ka ganta a farkon Fatiha, haka a farkon Bakara, haka a farkon Ali Imran, to haka take wani bangare na kowace sura. Wannan kuma shine abin da ya shahara daga Imam Shafi'i da kuma wanda suka bi shi kan wannan fahimtar. Magana ta uku shine wasu suka ce a aya ce mai zaman kanta, ba ta cikin kowace sura. Aya ce mai zaman kanta, kawai dai an kawo ta ne al-fasl, ta rabe tsakanin an gama ghail maghdubi alaihim waladdallin. To yanzu tunda za a fara Bakara to sai a kawo ta dan ta nuna maka cewa yanzu fa an gama Fatiha za a shiga Bakara. Aya ce mai zaman kanta kenan, ba ta cikin Fatiha, ba ta cikin Bakara, ba ta cikin Ali Imran, kawai sai ita dai aikin ta shine al-fasl, ta nuna maka cewa yanzu an rabe tsakanin wannan surar kuma za a shiga wata sura. Kawai ita maraba ce, kaman buda ce da kinni cewa yanzu an gama wannan surar za a shiga wata sura. Wannan shine abin da ya fi shahara ga magana Imam Ahmad ibn Hanbal. An samu ruwaya cikin sahih Muslim daga Mukhtar bin Fulful daga Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad unzilat alayya suratun anifan. Manzo Allah ya ce dazu an saukar min da wata sura, sai manzo Allah aka ji ya karanta bismillahir rahmanir rahim inna a'tinakal kautsar. Wannan ruwayar an sami ta daga Abdullah ibn Abbas kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa da suratul kautsar an ji ya karanta basmala sannan sai karanta inna a'tinaka al-kautsar. To wannan yasa malaman da suke ganin cewa tana jikin kowace sura suka ce wannan ne hujjar su. Su ma still malaman da suke ganin cewa a'a kawai ana rarrabe tsakanin sura da wata sura ne suka ce annabi ya karanta idan yana maka cewa yanzu wannan wata mafarin wata sura ce kuma an gama wata sura ne za a shiga wata. حديث ندري بقي التمانين دبيو. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام
an qatada an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Anas dan Malik yace annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya tabbata wa Abubakrin da kuma Abubakar Siddiq wa Umar da sayyidina Umar wa Uthman da sayyidina Uthman kanu la yaftatihuna al-qira'ata bilhamdillahi rabbil alamin. Wannan riwaya na cikin sahihain. Da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman sun kasance suna fara karatu ne idan suka shiga sallah da alhamdulillahi rabbil alamin kadai. Kenan kaga wannan riwayar ta Anas ta nuna ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim kadai, suna farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yasa malamai suka sake wata magana cewa kasancewar annabi sallallahu alaihi wasallam inji Anas baya fara basmala, kawai yana fara karatu da alhamdulillahi rabbil alamin, sai suka ce ba yana nufin annabi baya yi bane. Sai mu dauki ruwayar da muka yi ta kamun sallar wa Abi Huraira cewa bi abi anta ummi ya rasulullah arayta sukutaka fi salati madha taqul. In ba kuma ta mun yi ta kafin Ramadan. Abu da yake cewa ya manzon Allah ina baka fansan mamata da babana, shin shirin da naga kana yi wai idan an fara sallar ya manzon Allah me kake faɗa ne? Sai manzon Allah yake cewa ina cewa ne Allahumma ba'id bayni wa bayna qadayaya zuwa ƙarshe. Sai ya ce kuma sai in ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim, sannan sai in fara karatu. To wannan sai nuna maka kenan in ka haɗa riwayar Abi Huraira da riwayar Anas za ta nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin basmala ne a ɓoye. Wannan shine riwayar Abi Huraira. Riwayar Anas ita kuma abin da ya ji manzon Allah na bayyanawa shine alhamdulillah. Basmala a ɓoye, alhamdulillah a bayyane. Kenan da yake cewa bai ji manzon Allah yana wani karatu ba sai alhamdu, bai kore manzon Allah na yin basmala tun da dama a ɓoye yake yi. A ruwayar da aka samu ta wata hanya daga shi Anas yake cewa falam asma ahadan minhum yaqra'u bi bismillahir rahmanir rahim, ban ji wani cikin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi guda hudun nan ba suna karanta basmala. Haka na ruwayar da Imam Ahmad yace fa kanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim. Kaga shi ma ruwaya Anas yace ba sa bayyanawa. Kenan tunda ba sa bayyana ba sa yi bane, suna yi ne amma a boye. Kenan ba su bayyanawa, suna yin ta ne a boye. Wannan shine abin da yasa malamai suka ce idan muka ruwayoyin duka sakamakon da zamu fito da shi kenan. Hadisi na 783 حدثنا مسدد حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن حسين المعلم عن بديل بن ميسرة عن أبي الجوزاء عن عائشة أم المؤمنين نانا عائشة الله كرامته يداتك تشيوا قالت كان رسول الله يفتتح الصلاة بالتكبير. تشي منزن الله صلى الله عليه وسلم يا kasance yana bude sallar sane da yin kabbara. Dewa daga cikin malamai kamar Shawkani a cikin Al-Awtar da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla da Al-Qadi Iyad a cikin Al-Mu'lim da dewa daga cikin malamai suna cewa ba a yadda mutum ya bude sallah ba sai da kabbara. Koda ku akwai lafazin da yake nuna girman Allah din, ba a yadda ka bude sallah ba sai da shi. Ba yadda ka ce Allahu Azam ko Allahu Ajal ko Allahu Al-Kabir ba, dole sai dai ka ce Allahu Akbar. Saboda shine abin da ya tabbata daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Abu Hanifa suna ganin ana iya shiga sallah da wani lafazin da ke nuna girman Allah ba sai an yi kabbara din ba, kama Allahu Azam ko Allahu Ajal. Suna ganin ana iya shiga sallah da wannan, dan manufar shine kai mai sallah ka gane cewa wanda zaka shekawa wannan ibadar babba ne, ya kai a masa. Wannan shine abin da su suka zaba, amma jumhuri sun saba musu kan wannan fahimtar. Da haka har ma akwai malaman da suke rusa sallan mutumin da ya shiga sallah ba da Allahu Akbar ba. Kace Allahu Azam ka shiga sallah, Allahu Ajal ka shiga sallah, suka ce sallar ba ta baci. Ba a taɓa rawaitowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga sallah da wani lafazi ba in ba na Allahu Akbar ba. Amma kuma Uthaymin a cikin fudi gaba da yana ganin cewa kana iya ce Allahu Akbar ba akbar ba a wajen alifun ka sa wawun, yace wannan ya inganta a lugha, ya halatta ka shiga sallah da wannan ka ce Allahu Akbar, ya halatta. Duka dai abu ɗaya yake isarwa. Da haka manzo Allah yakan bude sallah ne bit takbiri da Allahu Akbar.
wal qira'ati bilhamdillahi rabbil alamin. Aisha take cewa manzo Allah kuma yakan fara karatu ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Ita ma anan ta kore manzo Allah bai bayyana basmala ko da yana yin ta boye. Wannan kuma yana Aisha ta ji wannan abin a sallan nafilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke a gida, wanda duk ruwayat galibi na salon nafilan manzon Allah zaka samu ruwayan Aisha ne. Tahiyatul abin da raka'atul fajr din annabi ruwayar Aisha ne, rawatib din manzon Allah da yake a gida ruwayar din Aisha ne, nafila bayan juma'a ruwayar Aisha ne, qiyamul lailin annabi ruwayan Aisha ne. Kuma sannan takan ji sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake na farilla tun da gidanta yana jikin masallaci, kawai daga ka fita kofar ɗakin ta sai tsakar gidanta, daga tsakar gidanta sai kofar ɗakin ta. Da haka duk karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke Aisha tana ji. Sannan kuma takan zo masallaci ta yi sallah tare da manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka ita ma abin da ta fahimta shine ba manzon Allah bai bayyana basmala, yana yin ta ne a boye. In zai fara karatu kawai yana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idza raka'a, hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'i lam yushakhis ra'sahu, annabi bai daga kanshi sama. Idan manzo Allah yana sallah yayi ruku'u to bai daga kanshi sama, wa lam yusawwibuhu, ko manzo Allah bai sunkuyar da kanshi ƙasa. Walakin baina zalik, sai dai tsakanin daga kai sama da sakwar da kai ƙasa, haka manzo Allah yake ruku'in sa. Kenan zai yi ruku'u yadda ƙeyarsa da gadan bayan shi za su zan daidai. Wa kana idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i, manzo Allah ya kasance idan daga kanshi daga ruku'i lam yasjud, manzo Allah bai yin sujjada. In yanzu ya dago daga ruku'i bai tafiya sujjada kai tsaye hatta yastawiya qa'iman, har sai manzo Allah ya daidaita a tsaye. Wannan yasa da yawan malamai suke ganin cewa dum'anitu fi salati rukunun, samun nutsuwa a cikin sallah ga dukkan gabobi suka ce rukuni ne. Saboda gashi manzo Allah idan ya dago daga ruku'i in ya tsaya ba tare ke tafiya sujada ba har sai ya daidaita a tsaye. Kaga kenan mutumin da yanzu yana dagowa daga ruku'i kafin ya gama miƙewa ya tafi sujada ba shi da sallah, saboda ya cire wata gaba ta tsaye wadda take rukuni, kuma ana buƙatar dum'anina nutsuwa a wannan wajen. Har ana so kowace gaba ta koma inda take, ka daidaita a tsaye. Ash-Shawkani fa yake cewa dewa sahabban manzo Allah an kaɗa ruwayansu za ka gane cewa idan fa manzo Allah ya dago daga ruku'u yanzu ya tsaya kamin ya tafi sujada, wasu sahabbai fa sai su fara tunanin kaman ma manzon Allah ya manta da dagowa da ya daga ruku'i, kamar yanzu tsayuwa yake domin karatu, dan saboda jumawan da yake a tsaye zai juma har sai wani sahabi ma fara tunanin ko dai annabi amai tasbihi ne ko dai ya manta ne. Kaga wannan yake na maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaggawa yake yi ba. Wa kana idza rafa'a rasahu min as-sujudi, kuma manzo Allah ya kasance da daukan shi daga sujada lam yasjud, manzo Allah bai sujada ta biyu hatta yastawi qa'idan, har sai ya daidaita a zaune. Wannan kuma ana nufin aljalsatu baina sajdatayn, zama tsakanin sujada ta daya da sujada ta biyu da sujada ta uku zuwa ta hudu da ta biyar zuwa ta shida da ta bakwai zuwa ta takwas. Dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi sujada ta daya in ya dawo sai ya zauna daram, nan ma har sai sahabi ya tsammanin ko dai annabi ya manta ne ko dai mai tasbihi ne, can kuma sai a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake sujada. Kuma a wannan zaman da manzo Allah yake yana zama ne dirshan. Abin da ya inganta a wannan zaman shine al-iftirash, shi yafi shahara cikin ayyukan maiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsakanin sujada zuwa sujada yakan shimfida kafarsa ta hagu ne ya zauna akan kafarsa ta hagun, sai kafa kafar shi ta dama. Wa kana yaqulu fi kulli raka'atayn at-tahiyyatu, a kowane raka'a biyu kuma in annabi ya gama su, in ya gama raka'a biyu kafin ya shiga raka'a ta uku, manzo Allah yakan karanta at-tahiyyatu lillahi, manzo Allah zai yi tahiyya. Wa kana idza jalasa, idan annabi ya zo zama a wannan karatun tahiyyan, yafrishu rijlahu al-yusra, manzo Allah yakan shimfida kafar shi ta hagu, wa yansibu rijlahu al-yumna, manzo Allah kuma ya kafa kafar shi ta dama. Wa kana yanha an aqibi shaytani, manzo Allah ya hana zaman shaydan. Wannan zaman malamai sun yi sabani wajen tantance wani irin zamai ne aqibi shaytan. In ka duba An-Nawawi a cikin sharhin da ya sahih Muslim, yayi dogon sharhi kwarai da gaske wajen menene wanda yake wannan riwaya tana cikin sahih Muslim, yayi dogon sharhi wajen menene zaman, dan akwai malaman da suka fahimci
aqibi shaytan shine zaman da zaka kafa kafafunka guda biyu, in ka kafa su haka sai ka lankwasa kafanka ka zauna akan digadiganka. To sai suka ce wannan zaman annabi ya hana. To amma kuma an samu ruwa daga Abdullahi dan Abbas wanda ta nuna cewa wannan zaman da suka ce shine aqibi shaytan, zaman da annabi ya hana shine zaman shaytan. Ai an ruwaito kuma annabi na yi a sallah. Ka kafa kafafunka guda biyu, ka zauna kan dunduniyoyinka, kan gane ai, kan singalalanka, kan wannan ƙaurinka. Annabi ƙauri ne? Dunduniya dai, ƙauri ai ta gaba ne. Yau annabi sallallahu alaihi wasallam an roto annabi sallallahu alaihi wasallam na idan ya za a ci shine aqibi shaytan. To wannan yasa malamai suka fara kokarin tantance to wanne ne aqibi shaytan, zaman shaytanin. To amma magana da tafirin jayi Abu Mulqari a cikin Mirqatul Mafatih sharhin Mishkatul Masabih yarin yadda mutum ya bude kafafun shi guda biyu, ya shimfida singalalansa, ya juyar da kafar shi ta hagu da kafar shi ta dama, sai ya zauna kan mazaunansa, sai ya dauki tafukan hannayen shi ya dan barar da su kan ƙasa. Wannan shine aqibi shaytan. Amma kuma idan ba ku manta ba, shi wannan zaman mun ce idan mutum zai yi sallah a zaune an ba shi dama yi wannan zaman, ko wannan zaman ko kuma zaman cin abinci irin wannan. To inda ya bambanta aqibi shaytan din da wancan zaman shine annabi Mulqari yace shine wannan hannu da aka daura a ƙasa saboda mutum zai zama ya sunkuyo haka. An fahimce ne yanzu? To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba a so. Wa an farshati sab'i, mazala kuma ya hana shimfidar dabbobi masu fika. Shine idan ka samu kare in zai kwanta, ko ka samu zaki in zai kwanta, ko kura in zai kwanta, za su shimfida hannayensu ne haka duka biyu a ƙasa. To idan za ka yi sujjada ba a so ka shimfida hannayenka haka guda biyu a ƙasa, ka sa goshin ka yi sujjada, ba a so. An fi so ka sa hannunka haka, ka buɗa hannunka daga geffanka, ka raba su da hammatanka. Wannan shine abin da manzo Allah ya karantar. Amma ka shimfida hannayenka haka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, saboda a cikin shi bayanka ba zai miƙe yadda ake bukata ba. Wa kana yaktimu salata bit taslimi, manzo Allah kuma ya kasance yakan cika sallarsa da sallama. Wannan yasa aka samu bambancin fahimta tsakanin a'immatul madahib guda uku da al-Imam Abu Hanifa. Shi yana ganin cewa kawai daga lokacin da ka gama tahiyarka, kai salatin annabinka, idan a ranka ka sa a ranka cewa ka gama sallah, kawai ka tashi. Yace ba sai kai sallama ba, kawai in ka sa a ranka cewa yanzu na gama sallah, shikenan kawai ka tashi, sallah ta kare, ta yi. To amma na wajen salat ba rukuni ba sai kai sallama ba sai kai sallah, kawai in ka gama kawai ka tashi, kawai ka fara magana. Yace in ka fara magana ka gama sallah, in ka tashi ka gama sallah, in ka kwanta ka gama sallah. Duk abin da kai kawai kai a tunaninka na fita a sallah, shikenan na gama sallah. To amma dukkan malamai sun saba masa kan wannan fahimtar, saboda wannan hadisin da Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama sallah ne bi taslim da yin sallama. Kaga shi sa a fiqhun malikiya suke cewa da zaman da gwargwadon zaman yin sallama da ita sallamar dukkan surkunnai ne. Iya gwargwadon zaman da zai baka dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, iya wannan zaman da shi sallama dukkan su, saboda manzo Allah ya tabbatar da sallama ake fita a sallah. An fahimce ni? Hadisi na 784, haddathana Hannad bin Sari, haddathana ibn Fudail, al-Mukhtar bin Fulful, qala sami'tu Anas bin Malik yaqul. Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa unzilat alayya anifan suratun, dazun nan inji manzo Allah an saukar min da wata sura. Fa qara'a bismillahir rahmanir rahim, manzo Allah sai karanta basmala da kuma sai karanta inna a'tainakal kautsara, haƙiƙa mun baka tafkin alkautsar. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana a riwayar da ke cikin sahih Muslim cewa kowane annabi likulli nabiyin haudun, kowane annabi da ka sani in dai annabin Allah ne to yana da haud, yana da tafkin sa. Kowane annabi yana da nashi tafkin. Manzo Allah ya ce sai dai amma nawa ya fi nasu girma, saboda manzo Allah yake cewa tazarar da ke tsakanin nawa abin nan kofuna da Allah sarki ya bani, manzo Allah ya ce an-nujumus sama, adadin taurarin sama.
kuma sannan ni fadinsa ya fi fadin gabashin duniya zuwa yammacin duniya. Manzo Allah ya ce idan kuka zo ku sha babu wani turereniya ba wani shaka bani, a'a manzo Allah ya ce yana da fadi kuma yana da kofuna da yawa. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya sha ruwansa la yazma ubadahu abada, ba zai ƙara yin kishirwa ba har abada. Idan mutum zai mutu yakan ji kishirwa ai, amma daga lokacin da kaje ka sha wannan tafkin alkautar wannan kishirwar ta riga ta. Manzo Allah yake cewa ahla min al-asal, daɗi zaƙinsa ya fi zuma zaƙi, wa bai min al-laban, kuma sannan farin shi hasken shi ya fi madara haske. Allah ka kai mu sha, ka sa muna cikin masu sha rabbal alamin. Hatta katamaha, har sai da manzo Allah ya gama surar inna a'tayna lakal kautsar gaba daya. Qala hal tadruna mal kautsar, manzo Allah sai ya ce wa sahabbai shin kun san me ake cewa kautsar da Allah ya bani? Qalu Allahu wa rasulu a'lamu, sahabbai suka ce Allah da manzo ne suka ce bamu sani ba. Qala annabi sai ya ce fa innahu naharun wadanihi rabbi fil jannati, wani tafki ne, wani kogi ne ubangiji na ya alƙawaranta min bani shi a cikin aljanna. Wannan fil janna wasu waye sun nuna cewa kautsar sai ka sha tukuna zaka shiga aljanna, wasu waye kuma sun nuna kaga kamar wannan tana cewa fil jannati na cikin aljanna. To sai wasu malamai suka ce babu cin karo tsakani, kamar da mun sha faɗa akwai kofar aljanna ta fari wadda idan aka bude wannan kaman ka ce reception farfajiyan aljanna kenan. Idan aka bude farfajiya ne kowa zai shigo nan, to daga nan kuma sai kowa ya gane ina ne gidan shi. Amma idan aka bude aljanna kowa ya shiga, yanzu ba a nan bane tukunna kai ka shiga aljannar ka, a yanzu dai faman zuhziha anin nari udkhila aljanna, an tseratar da kai daga wuta, yanzu ka shigo aljanna. Sannan sai a fara magana kuma gidaje, gidanka, gidana, gidan wannan, daga nan za a fara bambance gidaje. To anan farfajiyar aljanna ta farko kenan, to anan ne alkautsar yake. Kaga ai in ka dauki wayan yana ciki, kun gane? Sannan kamun ka shiga gidanka ne zaka sha din, to shine waccan kuma ruwayar. Mun gane bambancin? Ita wacce ruwayar ita kuma shine ma'anarta. Da haka idan ka sha tukunna sai a ce to ka shiga gidanka, daga nan kana sha ishirwarka za ta tafi, duk wani kumada da ka samu na tsayuwa a filin kiyama da wahalar da ka sha gaba ɗaya za ta tafi, sannan kuma sai ka shiga gidanka. Manzo Allah ya ce Allah ya alƙawaranta min shi a cikin gidan aljanna yake. Hadisi 785. حدثنا قطن بن نصير حدثنا جعفر حدثنا حميد الأعرج المكي. حميد الأعرج المكي ya rawaito ruwaya daga Ibn Shahab az-Zuhri an Uwat ibn Zubair an Aisha daga Aisha wa zakar al-ifk, sai an baci labarin zargin kage da aka wani Aisha radiyallahu anha. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, Allah ya ce lalle wanda suka da labari kirkirarre din nan ja'u, shi sa malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce ja'u, balarabin ya ce maka ja'al khabaru ko hal ja'aka khabaru kaza, yana nufin labari baƙo ne ya zo garib jiddan. In har aka ce maka alababul labari ya zo aka magana ja'a, to abin baƙo ne, ba a san shi, ba saba ji ba. To ubangiji sai amfani da wannan lafazin da Laraba sani dan ya nuna musu abin ba a taɓa yin irin wannan kasafin ba a tarihin Larabawa. A kalli mace kamammiya da ta samu tarbiyya irin ta Abubakar Siddiq, kuma take gidan mutum irin annabi, kuma a ce ta yi wani abu da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja shi ma, kai abin ya zama baƙo sabo ne, ba a san wannan ba zai yi ba. To Allah ya ce to sai yake labari da aka ambaci labari ifk, qalat tace jalasa rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, wa kashafa an wajhihi, manzala sai yayi fuskar sa. Lokacin da Aisha take gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana jinya, an dawo a wannan bulaguran, bata ma san me ake zarginta da shi ba. Ana ta yama a gari cewa ai tayi abu kaza da sahabi, tayi kaza da sahabi, tayi kaza da sahabi, wanda suka yada, wanda ya fara tasar da zance shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shine alladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim, shi fara kirkiro labarin. Kuma malamai suka ce idan ka kalli asalin picture yadda abun ma yazo a ruwaya doguwa cikin Bukhari, ta nuna abin bai kamata ma mai hankali ya yadda abin ya faru ba. Ka kalli fikcin hadisin da shi yadda labarin ya zo ta kowace fiska. Idan mutum ya yi abin da ake zarginsa da yi, ko Aishan ta yi abin da ake zarginsu da yi, ai ba za su taho da hantsi rana ƙarara
ya riko akalar raƙumin da Aisha ke samansa su taho ga dangadan kuma su tunkaro wannan jama'ar irin ta annabi da sahabbai da rana kuma su taho hankalinsu a kwance ai duk wanda ya wani abu mara kyau kana ganin shi zaka gani suspicious zai zama irin a zarge yake kuma in za su zo malamai suka ce ba za su shigo gari da rana fa ya kamata su shigo da daddare ne Aisha tafi gida shi ma tafi gida ko kuma suna zuwa wajen su fara kame ya aka ku tafi ka bar mu ai ga abin da ya faru ya fara bada bayani duk babu wannan fa yana zuwa kawai ya gurfanar da raƙumin shi Aisha ta sauka ta nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ba su san wani abu da ke faruwa ba kaga ai yanayin zuwan su ma cewa ba abin da ya faru in akwai wani abu da ya faru kuma shi wannan sahabin a duk malamai ba wanda ya taba sa cikin munafiki an tabbatar da sahabi ne mai tabbataccen imani ba zai irin wannan abin da mata irin matar annabi ba bayan yana da yaqini Allah yana annabi wahayi in yayi Allah zai saukar da wa minhum daga cikin su akwai wadda yake neman matarka kuma a shekarun Aisha malamai suka ce ka kalli shekarunta har annabi ya rasu tana da shekara 18 a wannan shekarun Aishan ta yi karama wani ya ja hankalinta irin wannan abin da ta yi karama wadda abin da zai ja hankalinta ta yi irin wannan abin ai shine sha'awa to kuma dukkan masana sun tabbatar da duk mace mai ƙasa da shekara 20 sha'awar ta ba sha'awa mai damuwa bace shi yasa har ma malamai ke cewa duk mutumin da ya kuma littafin tufutul arus yana cewa duk mutumin da ya auri yarinya mai ƙasa da shekara 20 to kada ya dinga tada kan shi hankali wajen abubuwan da bai samu daga wajenta na bada haɗin kai daga wajenta ku gane karatun daga wajenta ita ba ta nuna min kaza ba ta nuna min tana so ai kaza ba ta kaza saboda a lokacin ita sha'awar ta ba mai damuwa bace dama sai ta kai 23 daga nan zuwa sama har zuwa 35 sannan ne yake zama mata ishu to Aisha tana matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da manzon Allah ke ta da bukata har sai ta yi tunanin wani kuma idan ka ga mace ta kalli wani ta yi sha'awarsa a wancan lokacin ba za ka tunanin kuɗi ya bata ba don kuɗi ba da musu bane dukkan su lahira suke nema kyan mutum ne zai sa mace ta yi sha'awarsa har wani abu fara tsakanin su kyansa ne akwai wanda ya kai annabi kyau to ta ya mutum matar annabi za ta kalli har kyan wani ya ja ta har ta yi sha'awar yayi wani abu da ita kun gane karatun a lokacin kuma da abin ya faru akwai farin wata wanda idan mutum zai yi abu mara kyau yana neman inda zai buye ne kuma a sahara ne wajen babu daki babu bukka babu bishiya dan shi taho wanda ya arakuminsa ya tsaya shi ma biyan bukatarsa taho wanda ya daga nesa ya hango ta da daddare in ba a farin wata ba a duhu mutum ba zai gane shi a gaban shakon mutum ba yace a duhu sai na gane cewa wannan Aisha zuwa da na taba ganin ta kafin a sauka da ayar hijabi na taba ganin ta yace da nazo wajen sai na istirja'i bai mata yace ban wa mata kallamtu da ban mata magana ba nayi inna lillahi wa inna hasu uku sannan ta ji tana farka ita ma sai ta istirja'i kawai sai na wuce ta sai na saukar raƙumi na sai na gurfanar da raƙumin ban mata magana ba bata bance mata hawa ba kawai ta gane me nake nufi dan ma kar garin hawa ta ga ƙaurinta zai bayyana ta gagara hawa sai na yi gaba na gurfanar da raƙumin ina kallon gaba ita ne a baya raƙumin a baya ta hau da na ji alaman ta hau ba mu sake magana ba ce sai na tashi sai na ɗaga raƙumin sai muka ci gaba da tafiya to shi Allah madaukakin sarki ke ba mu labarin cewa lokacin da aka ambata da ifk Aisha ta zo gida ba tana jinya dan an da balaguran ba ta da lafiya bata ma san ma ita me ake ya madi da akai ba abinda ake ta faɗa ma bata sani ba sai da suka fita da mamar Mistah bin Usasa yana daga cikin wanda suka yada labarin yana ciki kuma kaga shi Mistah da kakansa da babansa yana Bakar Siddiq wa da kani ne kun gane karatun yana zaman kenan kaman baffa ne wajen sai na Bakar Siddiq shine Allah ya ce wala ta'ul fadli minkum wasa'ati an yu'tul qurba wal masakin yawa ala tubun an yaghfira Allahu lakum dinnan ba ku so ku Allah ya fi muku ne kada ku musu gori yace ba zai kada ciyar da shi kuma tuwon shi na safe na rana na dare wallahi duka Abubakar ne yake bashi dawainiyar rayuwar shi 100 bisa 100 Abubakar Siddiq ne dauka yace amma kuma kai ma ka shiga cikin wanda zaka yada Hamnatu binti Jahsh ta yada saboda yar uwarta Zainab tana gidan Annabi tana ta yar uwarta kishi amma Zainab din ita kuma Annabi ya tambaye ta a'a Annabi Aisha ba za ta yin wannan abun ba wallahi ita dai Aisha ka batta dai da yarinta haka
ta baza gari akwai su cinye wannan tana da wannan aikin amma irin wannan abun wallahi Aisha ba za ta yi ba tace ai Aisha ta fi ni kamun kai in ni ba za a zarge ni da yi ba to bai kata zargi ma Aisha ba to sai ke cewa to da aka yi wannan Aisha tace manzo Allah a maida ni gida lokacin da ta ji labari jinyar ta ƙare saboda ta ji bala'in da ya farashin lafiyar tace a maida ta gida to da aka maida ta gida annabi yana zuwa gida wajen iyayenta ya duba ta wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya je take cewa yanzu ya manzo Allah ka yarda da abin da ake faɗa kenan har kana cewa Aisha idan kin san kin yi fa ki nemi gafarar Allah idan ko baki ba Allah ki zai tace ya manzo Allah ai cewa da kake in nayi in nemi gafarar Allah kaman ma ka yarda da abin da ake faɗa kaina ne kun gana karatu kan mutum cewa ka tufa ka san kai ai kaman ma kana so ka yadda ne tace amma ubangiji na ya san in nayi Allah ya sani in ban yi ba Allah ya sani to manzo Allah wata ne ya zo duba ta sai Allah ya saukar da kubutuwar na Aisha ayoyi guda 10 cikin suratul nur ko aka wanke Aisha siral ta wanku siral to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata yana zaune sai Allah ya saukar da ayoyin da suke wanke Aisha to manzo Allah sai ya dauke mayafi da yake dama ya dan ruha haka yana kwance ne wahayin yazo sai yayi mayafin a fuskar sa wa qala sai ya ce a'udhu bis-sami'il alim ina neman tsarin wadda ke ji mai cikakken ji al-alim mai cikakken sani minash shaitanir rajim daga shedani wadda yake jefaffe wannan kun ga an ce Allahu ai an ce a'udhu billahi an ce Allahu din sai ka ce a'udhu bis-sami'il alim to sai shi wannan matsalar ta fara daga Humayd al-A'raj al-Makki daga nan aka samu wannan kuskuren sai karanta innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum zuwa karshe qala Abu Dawud wa hadha hadithun munkar Abu Dawud yace wannan hadisi ne munkar قد روى هذا الحديث جماعة عن الزهري دي daga cikin malamai suratu wannan riwayar daga Imam az-Zuhri lam yadhkuru hadha al-kalam ala hadha ash-sharh bas ambaci wannan lafazin kan wannan magan da shi Humayd al-A'raj yayi na isti'azan nan babu babu Allahu a ciki ba to ai lamirin ya kare zama akwai kan wanda zai koma ai a'udhu bis-sami'i to wai ne as-sami'u din ya kamata a kawo mai cikakken ji din ya ka ta mai cikakken jini ko da akwai takari za ka kaddara to babu wa ta zo da wannan duk ta zo ne da a'udhu billahi samiil alim to wannan kuskure ya same shi daga Humayd al-A'raj al-Makki shine ya samu wannan kuskure an fahimce ni wa khafu an yakuna amrul isti'azati min kalami Humayd yake cewa ma ina jin tsoron Imam Abi Dawud yace na jin ma fa tsoron kada ya zamanto wannan kalmar ta isti'azan nan a wannan tsarin da ta zo ba cikakkiya ba ta zo ne daga Humayd al-A'raj al-Makki wai shi yasa ruwayan ma ta zan tana da rauni an gane wanda ta inganta shine a'udhu billahi as-samiil alim minash shaitanir rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthi wadda tana cikin sahihain mun karanta ta a bayar ruwayar Abi Huraira hadisi 125 babi na 125 babu man jahara biha to babu malaman da suke ganin kuma halaccin a bayyana basmala in za a yi karatu in za ka yi Fatiha ka bayyana basmala a jita حديث 786 أخبرنا عمرو بن عون أخبرنا هشيم عن عوف عن يزيد الفارسي قال سمعت ابن عباس قال دان عباس قلت لعثمان بن عفان دان عباس وتاني يتي سيدنا عثمان بن عفان ما حملكم أن عمدتم إلى براءة وهي من المئين مي فارني kuka nufi bara'a tana daga cikin kuma surun da ke da aya 100 wa ilal anfal da kuma anfal wahiya min al-mathani wadda tana daga cikin al-masani wadda ake yawan karanta an ko kula ai daga anfal sai bara'a sai yunus to me ya faru tsakanin bara'a da aka gama anfal ba a sa basmala ba kuma sai aka shiga bara'a kuma sai aka zo aka shiga yunus sai shi dan Abbas ya ga abin ya daure masa kai bai kamata bara'a ta zo a wannan gurbin ba saboda ayoyin tabbas kai ayoyin surun da ke wannan tsakanin ba ai akwai as-sab'u diwan surori dogi masu yawa wanda ka taso daga bakara za ta kare ne a araf ko ita ce aya sura ta 7 yayi sura ta 7 ka kula duk dogaye ne to ai Yunus kuma kula tana tsayi to me ya faru bara'a ta zo wannan wajen wadda kuma surar da ke bayan ta anfali ita ma tana da tsayi a'a to amma ai tafi bara'a ai
bara'a tafi anfal afwan barakallahu fikum bara'a tafi anfal to me ya faru aka samu wannan gibin a wannan tsakanin wanda ya kamata tana jikin suraye dogaye ne a wannan guda kare sura ce doguwa ita ma tunda tana cikin asabu diwal tana cikin suraye dogaye da wannan gurbin su ne to shine sai yake cewa faj'altumuha fi sabai diwal sai kuka sanya ta a cikin dogayen suri guda 7 shi dan Abbas yake tambaye Usman kun ga Usman ya da Qur'ani yayi sai yake tambaye sai na Usman me ya faru walam taktubu bainahuma sadr bismillahir rahmanir rahim kuma sai a tsakanin anfal da bara'a ba ku sa layin basmala ba ai babu qala Usman sai ya ce kwarai ni na hada Qur'ani kan nabi sallallahu alaihi wasallam mimma tanazzalu alaihi alayatu abin da ya faru ya kasance manzo Allah ayoyin da ake saukan masa fayad'u ba'da man kana yaktubu lahu wa yaqulu la manzo Allah idan aka saukan masa sura ko ayoyi sai ya kira wani daga cikin sakatunsa da ke rubuta masa Qur'ani sai ya ce da hadhihi al-ayata fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza wannan ayar da aka saukar min ka sanya ta a surar da ake ambatan kaza da kaza sanya ta a wajen wa tanzilu alaihi al-aya kuma sai a sake sauka masa wata aya wal ayatan ko ayoyi guda biyu fa yaqulu mithla dhalik sai ƙara cewa wani ku sanya wannan aya ɗayan ko aya biyun a surar da ake ambatan kaza da kaza wa kanat al-anfal min awwali ma unzila alaihi bil madina ita suratul anfal tana daga cikin farkon abin da aka sauko manzo Allah a Madina anfal kenan wa kanat bara'atu min akhir ma nazala min al-Qur'an bara'a kuma tana daga cikin ƙarshen abin da aka sauka ma Qur'ani ka kula tsakanin sa kusan shekara 9 kenan wa kana qissatuhuma shabihatun bi qissatiha sai ya zama qissar da ke cikin bara'a tana kamance shi da qissar da ke cikin anfal wannan tashbihin ibn hajar sai da ya kama ganu guda 10 wajen ta ina ne me ma'anar sayyidina Uthman na bara'a na kama da anfal na daga cikin abin da yafi shahara na kamanceceniya shine in kuwa kula ita bara'a tana ƙoƙarin bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ne wajen yi wa mushrikai raddi ita anfal ko ita kuma bara'a tana kokarin bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ne wajen wa munafikai raddi ai da munafiki da kafiri dukkan su arna ne kuma kafirai bane dukkan su kafirai ne ai to sai ibn hajar yace wannan kamancece ne yace ta ja hankalin sayyidina Uthman sai yake tunanin ai da anfal din da bara'an abu ɗaya ce to amma kuma ya samu ɗan rikicewa kaɗan wajen kaman tazarar lokaci da aka samu tsakanin ita anfal ɗin da bara'an kaman kuma soyi daban-daban ne abinda wannan ke adresin arnan makka ne abinda wannan ke adresin munafikan madina ne akwai ɗan banci kaɗan ai kun kula kaɗan to wannan dan abin sai ya sa sai na Uthman ya ce in na hada su waje guda kaman za su hadu in kuma da zan raba su to ko fada za su rabin to shi yasa sai na Usman sai ya ce to bayan anfal a shiga bara'a tsakanin su babu basmala wanda yazo yanzu yana gama karanta anfal ya shiga bara'a bai yi laifi ba wanda yazo ya tsaya bai yi basmala ba ya shiga bara'a bai yi laifi ba wanda ya basmala ba kuma bai yi laifi ba ko kun ga karatun saboda shi sayyidina Usman yayi haka ne dan ya cire kokwantan shin abu ɗaya ne ko abu daban-daban ne a wasu masahif din da anfal din da bara'an amma haɗe su kawai daga ka gama anfal din bara'a to zaka shiga sai aka sa cikin sabau diwal kina ga yanzu in ka hada bara'a da in ka hada anfal da bara'an ai tayi tsayi ta shiga gurbin inda ake so da mata ji an gane Hausan nan to amma shi sayyidina Usman yayi haka ne saboda ya cire kanshi cikin kokwantan da ya samu kanshi na shin abu ɗaya ne ko daban-daban ne in abu ɗaya ne ma to babu basmala in ma kuma daban-daban ne to ya rabi amma bai sa basmala ba to shine yake cewa wa kanat qissatuhuma shabihatun bi qissatiha fa zanantu annaha minha
sai na Usman ya ce sai nayi tsammani cewa anfal din na cikin tare da bara'a fa min hunaka daga nan ne fa wada'tu hafi sab'i tiwal na sanya ta a cikin dogaye guda 7 nan wa lam aktub bainahuma satr bismillahir rahmanir rahim sai ban sanya layin basmala tsakani ba wannan hadisin na da rauni hadisi 787 haddathana ziyad bin ayyub haddathana marwan yani ibn muawiya akhbarana awf al-arabi an yazid al-farisi حدثنا ابن عباس بمعناه قال فيه dan Abbas ya ambaci labarin da muka ambata sama amma sai yake cewa faqub da rasulullahi wa lam yubayyin annaha minha sayyidina Uthman yace an annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai mana bayanin cewa bara'a na cikin anfal ba annabi mana bayani ba to shi yasa kawai mu kuma sai muka rabi tsakanin su ba tare da basmala ba amma dai an gama wannan sai a shiga wata surar قال أبو داود قال الشعبي وأبو مالي وقتادة وثابت بن أمارة إن النبي لم يكتب بسم الله الرحمن الرحيم حتى نزل سورة النمل النبي صلى الله عليه وسلم إنجي قتادة ثابت بن أمارة النبي صلى الله عليه وسلم بيتقربوا بسملة با أتكم مصحف النبي sai inda aka san basmala ta zo daga bakin annabi ya ce a rubuta basmala a Qur'ani shine inda ta zo a cikin suratul naml innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahman Allah ta'ala alayhi wa atuni muslimin dinnan nan ne to amma kenan kaman ka wannan hadisi mai rauni a wannan fahimtar ta Thabit bin Umara kaman ka iya cewa basmala ijtihadi na sayyidina Uthman wajen rabe ayoyi wajen rabe surori amma kuma fa a wasu riwayoyin da suka inganta me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayar dazu kenan yake cewa ku sa ayan nan guda daya ko ayoyin nan guda biyu a surar da ake ambatan kaza to ta yaya ake gane cewa an gama sura mai ambatan kaza an fara sura mai ambatan kaza basmala barakallahu fika kenan wannan ne kenan tun daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu basmala ta taso wajen rabe tsakanin surori حديث 788 حدثنا قتيبة بن سعيد وأحمد بن محمد المروزي وابن السري قالوا حدثنا سفيان عن عمرو بن سعيد بن جبير قال قتيبة فيه عن ابن عباس دان عباس yace kan annabi sallallahu alaihi wasallam la ya'rifu fasl as-surati annabi da kanshi idan ubangiji na saukan masa ayoyi Allah na saukan masa ayoyi annabi baya gane cewa yanzu fa an gama wata sura za a shiga wata sura hatta tanazzala alaihi bismillahir rahmanir rahim har sai an saukan masa da basmala wa hadha lafzu ibn sarhi kuma hadisin ya inganta kenan wannan hadisin karara ya nuna maka ubangiji ne yake saukar da basmala ma annabi dan annabi ya gane cewa yanzu an gama bakara za a shiga ali imran an gama ali imran za a shiga nisa'i an gama nisa'i za a shiga ma'ida wannan kenan saukawa daga Allah dan annabi ya gane an gama sura kaza yanzu an shiga sura ta kaza an fahimta idan ka dauki wannan riwayar ka koma ka hada ta da riwayar baya zai nuna maka wani abu kaman guda uku abu na farko shine takan yiwuwa a saukar da sura complete in aka kawo alfasl aka kawo basmala aka rabe bayan nan ba a ƙara sa komai cikin surar kamar yanzu misali alhamdulillahi ta sauka ne complete daga farkonta zuwa ƙarshenta suratul an'am ita ba a samu wani gab ba ma annabi na kan raƙumi yana tafiya raƙumin ya ciji saboda nauyin abin da aka sauka manzon Allah daga farkonta zuwa ƙarshenta complete aka saukarwa annabi daga nan ba a ƙarasa wata aya cikinta ba akwai kuma surar da ake saukarwa su biyu sura ce za a saukar da ita a makka a ƙara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a madina kamar fatiha ta sauka su biyu ta sauka a makka ta sauka a madina akwai akwai surar da wani sashin ta tun a makka aka saukar shi kwatanta a madina ya sauka a madina ya sauka akwai surar da an sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tunanin manzon Allah an rufe ta an kawo fasal na basmala an shiga wata sura an fara saukar da ita
sai Allah sarki ya kawo wata aya da za a sa a waccan surar, sai ku ɗauko hadisin ɗazu wannan ayar ko aya guda biyun nan ku sanya ta a inda ake ambatan abu kaza, kenan kaga wata surar da ba za a koma a sata. Yanzu ayar da ta sauka ƙarshe a Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ai kaga tana cikin suratul ma'ida, a farkon ma ma'ida, amma ai ba ma'ida bace ƙarshe, ai ƙarshen sauka ba ai, kun kula ba ma'ida ce ƙarshen sauka ya Qur'ani, amma kuma kaga ayar ƙarshe din tana cikin ma'ida din. To irin wannan abin shine zai nuna maka cewa akwai lokacin da surar za ta gama sauka, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi tunanin an ma rufe ta an gama, sai a saukar da cikwatanta. Yanzu kaman a suratul muzammil din nan, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa ratil qur'ana tartila. A can gabanta akwai wata doguwar aya da tunna sahabbai su yi ta qiyamul layli a kwana ana yi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma wallahu yaqdiru layla wan nahar. Farko Allah ya saba ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid ayatil qur'ana tartila. Sahabbai kwana suke suna sallah, saboda kaman zahirin abin shine su kwana suna sallah. To can sai Allah ya saba da inna rabbaka ya'lamu, wannan fa abin da kuke na kwana kuna sallan Allah ya sani, annaka taqumu adna min thuluthayl layli wa nisfahu wa thuluthahu wa sai Allah ya ce to yanzu ku rage. Wasu kuma suka ce ruwayar Aisha waccan ce ta fara sauka, can ƙarshen wannan inna rabbaka ya'lamu ta fara sauka, sai Allah ya saukar da a qumil layla nisfahu aw inqus, sai aka rage sahabbai. In ka dauki inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, da Allah ya ce ayi sallar dare, wa min layli fatahajjir bihi nafilatan laka asa, annabi sai fara qiyamul da shi da sahabban shi suna ta sallah tun isha za a fara qiyamul layl ruwayar Aisha har asbahi, haka za su yi ta yi, sai Allah ya saukar da farkon. Aisha take kuma sai Allah ya rike farkon, bai sauko ba sai bayan wata 12. Farkon surar bai sauko ba, annabi suna ta qiyamul layl suna ta qiyamul layl suna ta qiyamul, can sai Allah ya saukar da a'a qumil layla illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zai awratul qur'ana ta daga nan aka rage abin da suke na qiyamul layl suka ya koma 1/3 dare na ƙarshe. Ka gani? To kaga yanzu wannan a sura ɗaya ne, amma an samu bambancin sauka tsakanin wani bangaren ta da wani bangaren ta tsawon wata 12. An gani? Babin 136 babu takfifi salati lil amri yahduthu. Babin da zai karantar da mu ana ya halatta a sassauta sallah. Ka shiga sallah da nufin ka tsawaita, kawai sai wani abu ya taso a take ka canza niyya. Amma wannan fiqihun wasu malamai ba su yadda ba, suka ce idan kamar zahiriya suna ganin in ka shiga da niyyar abin da za ka yi a sallah to ka yi shi, dan Allah ya ce wala tubdilu a amalakum, sun ce sai ka gama. To amma kuma wannan hadisin yana Bukhari ya mai da wancan fahimtar, kana iya shiga sallah da niyyar tatwil tsawaitawa ka dawo taqsir gajartawa, kana iya shiga sallah da niyyar ka yi gajeriya kawai sai ka ji nishadi a sallar, ka ji daɗin karatun, ka ji ka samu kuzari, ka tsawaita, duk ya halatta. Hadisi 789 haddathana Abdurrahman bin Ibrahim haddathana Amr bin Abdul Wahid wa Bishr bin Bakr an al-Auza'i an Yahya bin Abi Kathir an Abdullah bin Abi Qatada an abihi qala qala Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la aqumu ila salati, manzala yace ni fa nakan tashi in nufaci sallah, wa ana uridu an udawwila, manzala yace kuma a raina na nufacin tsawaita sallar, na yi niyyar haka. Fa asma'u buka as-sabiji, manzala yace sai in jiyo kukan yaro. Wannan al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan da ya shari suna bi Dawud da ya kalli wannan gabar sai yake cewa to yanzu kenan ya halatta shiga masallaci bisibiyan da yara ƙanana. Kasa akwai riwayar da tana da rauni cewa jannibu sibyanakum wa janinakum masajidakum, ku nesantar da ƙananan yaranku da mahaukatanku masallatayarku. Wace riwayar dama riwaya ce bata inganta ba. To wannan riwayar kaga tana Bukhari, sai ta ce manzo Allah yakan shiga sallah da niyyar zai tsawaita, sai ya ji kukan jariri, kukan yaro karami.
to wannan yana ya halatta a shiga masallaci da yara ƙanana jarirai tare da iyayensu. Ta yaya zaka ce uwa ta zo sallah masallaci jam'i kuma ka ce ta bar jaririnta a gida? Ai ba za su ma iya zo sallar bai, ba ta zo sallar bai. To duk da akwai malaman da suka fahimci ba a zuwa masallaci da yara ƙanana, sai suka yi tawilin wannan ruwayar cewa matan da suke zuwa sallah tare da manzon Allah a masallaci, annabi ke jin kukan yaransu, dama makwabtan masallaci, ga gidanta ga masallaci, ga gidanta a haɗe yake da masallaci. Annabi idan mamar ta fito sallah, idan annabi na sallah sai ya jiyo kukan ɗanta a gidanta, annabi sai ya takaita sallar danta kuma ta ɗauki ta bashi mama. Jumhuri suka ce wannan aiki yasin yayi nisa da riwayar, yayi nisa mana. A cikin gida yaro zai yi kuka annabi ya ce, an gane? Da haka abin da ya fi shahara shine wajen malamai zuwa suke da yaran sallah. Fa da jawwazu, annabi ce sai in takaita, in kankanta sallar. Karahiyata an ashukka ala ummihi, manzo Allah ya ce saboda gudun kada in tsananta wa mahaifiyarsa. Idan na ci gaba da doguwar sallar, mahaifiyar za ta takura, za ta shiga kunci, abin zai dame ta, dan tausayin mahaifiyar sai in tsananta. Shi yasa lokacin da muka yi karatu a Tudun Wada na tausayin manzon Allah sallallahu alaihi, na kawo sharhin malamai da yawa game da wannan gabar. Akan yaro ɗaya in yi kuka, annabi na da sahabbai barjak da suke bi sallah maza da mata, akan kukan yaro ɗaya dan tausaya uwa kwaya ɗaya, annabi sai takaita sallar. Yaro ɗaya farak, uwa kwaya ɗaya farak, duk sauran yayansu ba sa kuka, amma annabi ya ji kukan yaro guda ɗaya, annabi sai ya takaita sallar dan tausaya wa uwar mahaifiyar yaron, saboda daga ɗanta ya fara kuka za ta ji hankalinta ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya takaita sallar. Babi na ƙarshe ko sai mu tsaya ko babu ma ja'a fi nuqsani salati, babin da yazo game da rage sallah na lada da mutum yake wa kanshi da kanshi. Za ka yi sallah gashi dai ka yi ta a tunaninka daga kabbarar ta zuwa sallama, amma ladan da zaka samu sai zama ya tawaya. Hadisi 790 حدثنا قتيبة بن سعيد عن بكر يعني ابن مضر. Na tsallake babu daya babu li'amrin ya hadus shi na karanta ai, akwai hadisi daban. Ɗari bakwai da nawa da 90 babu ma ja fi nuqsani salati. Ana ku mene ya hadis ba? Oh, na gane an samu at-taqdim wa at-ta'khir ana wada naku. Okay, ana ku me yazo babun fi takfifi salati hadisi 790 ne anaku? To ni na kuma kaga babu ma ja fi nuqsani salati ne. To in zamu yi babun yana dan tsayi, kuma kun ce me sai ni yana dan tsayi kadan. To mi babu ma ja'a fi nuqsani salati, shi hadisi ne a babun ai, sai mu yi shi sai mu tashi babu fi takfifi salati. Wancan daban ne shi isa hadisi 790 ana ku? To ni ma 790 ne. Hadatha Qutaybah bin Sa'id an Bakr yani ibn Mudar an ibn Ajlan an Sa'id al-Maqburi an Umar bin al-Hakam an Abdullah bin Ghanamah al-Muzani an Ammar bin Yasir. Ammar ibn Yasir gwarzo ba? Qala yace sami'tu Rasulullahi yaqul, da kunni na ba labari ba, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rajula, lalle fa mutum, la yansarifu, yakan gama sallah. Mutum yayi sallah daga kabbarata zuwa sallamata ya gama ta, wa ma kutiba lahu illa ushuru salatihi. Annabi ya ce amma babu abin da za a rubuta mishi sai 1/10 sallarsa. Kun gane? In aka ce 1/10 kenan a cikin sallar gaba ɗaya, in an raba ta gida 10 shi ɗaya ya samu. Sallar saboda bai cika ruku'unta ba, bai cika sujjadarta ba, bai cika karatunta ba. Wa tis'uha, wani kuma za a rubuta mishi illa ushuru salati, illa ma kutiba lahu illa ushuru salati, afwan,
manzo Allah ya ce ɗayan ku zai yi sallah ba a rubuta mishi ba face 10 cikin sallarsa ɗaya bisa 10 sallarsa. To shine abin da ke son faɗa, za ku rikita ni. Idan kai sallah, akwai ita sallah rating ɗinta, ana rating ɗinta kamar ka ce da 10 cikin 10 ne. An gane? 10 cikin 10 ne. Idan wani yayi sallah za a rubuta mishi 10 cikin 10 na lada, ushuru salatihi. Wa tis'uha, akwai wanda kuma zai samu 9 cikin 10. Wa thumunuha, annabi sai cire wawun din azaf din. Thumunuha, akwai wanda zai samu 8 cikin 10. Subuha, wani zai samu 7 cikin 10 na ladanta. Surusuha, wani zai samu 6 cikin 10. Khumusuha, wani zai samu 5 cikin 10. Rubu'uha, wani zai samu 4 cikin 10. Thulusuha, wani zai samu 3 cikin 10. Nisfuha, wani zai samu rabi. Akwai riwayar da a cikin Ibn Majah, annabi ya ce akwai wanda kuma zai yi sallah la tukdabu lahu shay'a, sifir. Yayi sallar babu lada babu komai. To ita wannan sallar ya take? Allah ya karba ko bai karba ba? Sallar da aka ce mutum yayi, wani ya samu 10 cikin 10, wani 9 cikin 10, wani 8, wani har yazo ya samu rabi, wani ya samu 5, wani ya samu 6, wani ya samu 2 cikin 10, wani ya samu 1 cikin 10. Kuma manzo Allah ya ce ya samu 1 ne cikin 10, wani ya ce manzo Allah ya ce sallar kwata-kwata bai samu komai ba. Ita wannan sallar ya take? Wasu malamai sun yi fahimta guda biyu. In dai ya kiyaye arkan din, amma akwai ababen da ya ciccire ne, ya ciccire, suka ce a za a yi misi tikin, kamar misali zuwa karatun na ce kurma ya zo karatun nan, duk magana da nake a baya ji, amma an za a dauki a can nan suwa suka zo, yana ciki ko baya ciki? To wannan iya za a mai tikin yayi azhar, amma ladan azhar babu. Wasu malamai kuma sun fahimci sallar ce tunda aka ce 0 Allah bai karba ba, saboda annabi ya faɗa wata riwaya cewa la yutimmu ruku'aha wa sujudaha, bai cika ruku'unta, bai cika sujjadarta. Ibn Hazm yace duk sallar da mutum yayi ko raka'a ɗaya ce bai cika ruku'unta ba, bai cika sujjadarta ba, yace lam yusalli kama umira, bai yi sallah yadda aka umarce shi ba. In ko bai yi sallah yadda aka umarce sai ka dauko hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, yace an mayar masa kayan sa. Aka ce to yanzu ya Ibn Hazm yace ya zai ya gyara sallar, yace idan ya san yayi wata raka'a ruku'un ta bai cika ba, sai da ita bai cika ba, yace ya jefar da raka'ar. Yayi wata ruku'u da yayi ruku'u mai kyau, amma a dagowa bai gaba dagowa ya tsaya kyam kamar wanda muka yi a baya ba, ya daidaita ba, ko sai ta sujjada. Yace to abin da zai yi idan munfarid ne, in shi kadai yake sallah, sai ya jefar da raka'ar. In ya jefar da raka'ar sai ya kawo wata a madadinta, sai sujada ba'da salam. Shi a fahimtar Ibn Hazm duk kai duma'anina kadai idan ka rasa a sallah, yace a raka'a da dumanin ta fita ka jefar ka sake wata, yace duk abin da ka bari, yace lam tusalli kama umirta, baka yi sallah yadda aka umarce ka ba. Anan ne fa rubuta sallolin mutane barjak, ya tarusa ya kai falle 10 yayi rubutu a juzun sa na 4, ya tun daga shafin 100 har kusan shafin 120 da wani abu, kawai sallolin mutane yake ta yi. Wanda ya salla a yanayi kaza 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 lam yusalli kama umira, bai salla da kashi fa salatu ba'da sallar ta lalace. Wanda ya kaza sallata, in ka karanta ga sallolin kashi ba Allah baya karba. A fiqihu irin nasa Sheikh Isa, a fiqihu irin nasa shi a fahimtar sa har at-tashahhud yace rukuni ne, kai tahiyya rukuni ne dole. Yace idan ka zauna ka fahimci tahiyya ba tahiyyar kai bai kace ba rukuni bace, kaga ai mu a malikinci muna gani ba rukuni bace ko? Zama domin sallama, zama miqdarus salam shine rukunin. Yace to idan baka yi tahiyya ba, yace idan baka salatin annabi ba, sallar ta baci. Idan baka roki tsarin Allah daga abu guda hudun nan ba, Allahumma inna a'udhu min azabi jahannam da manzo Allah ya ga musu salatihi, idan baka yi ba, yace baka yi sallah yadda annabi umarce ka ba, sallar ta baci. Yace kai idan ka fita sallan asbahi a gidanka, kai raka'atul fajr, ai mun karanta ko za mu samu a gaba, annabi dai raka'atul fajr zai dan yi haka kadan, har wayar Aisha ba, sannan sai ya tashi sai ya fita sallah. Yace idan kai raka'atul fajr a gidanka baka kishingida ba, ka zo masallaci kafin ka shiga sallah baka kishingida ba, ka shiga sallah, yace sallah asbahin ka ta rushe dan baka yadda annabi umarce ka ba. Duk sallah mu ta ya rusa mana sallolin
yace tunda annabi ya kiyaye yana yi yace yana da alaka da sallar asubahin dole sai kai tunda annabi yana yi dole sai kai yace ko masallaci ka zo ka in ka manta baka yi a gida ba kamun ka shiga sallah ka kwanta a masallacin kai haka sai ka tashi sai ka shiga sallah shine Allah zai karba haka to haka ya dinga rusulun mutane saboda dole yace sai an yi saboda yace annabi yace sallu kamar aytumuni usalli yace to dole kai sallah yadda annabi yayi kama umirta dole yadda annabi haka za ka yi Allah ya samu dace Allah ya gafarta mana kuskure to zamu tashi babu fi takfifis sala ko kuma ana ku da kusali sala ko to muka zo da sai mu daidaita karatun fi takfifis sala ba babu ana ka gaba daya gaba da baya ya maida babin in muka zo rana ya ce da sai mu dauki insha okay 792